madalla farin dogo da farar aniya in kiya layar nan makasa a wuya komai tsanani komai rintsi sama'ila ba wani tayayya dukan mumuna nan bayan kamen bamma a birnin tarayya Abuja a dafa a daka dai sai kalwa farar aniya ku kira laya in ji barin magana kuwa sai wawa farar aniya da jiman zazzau sama'ila kai ne san kowa farar aniya ku kira laya da jiman zazzau kuma tambayewa farar aniya da jiman zazzau namu farar aniya burin kowa farar aniya ku kira laya hantsi kake ne ka gidan kowa farar aniya da jiman zazzau idan ka fito kowa sowa farar aniya ku kira laya a Kaduna ta not ba har gowa